Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyon. Wannan application da na kawo muku, wannan application ne mai matuƙar kyau, mai matuƙar amfani. Za ka iya zuwa yanzun nan in kai mining bayan ka gama tara abinka ya kai, ka je ka yi withdraw na shi. Yanzu haka ana yin withdraw a cikin Trust Wallet naka, za ka yi withdraw ba tare da wani wahala ba. Kawai dai mu je mu fara bidiyon ku ga yadda za ka yi ka saita. Da farko dai za ka je ka cikin Play Store ka ne, ka je ka sauke wannan application ɗin. Ga shi nan za ka ga logon shi, ga sunan shi Foodpanda. Foodpanda shi ne sunan application, ga logon shi nan. In ka je Play Store ka je ka sauke shi, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe zai nuna ma fuska kamar haka. To ga shi nan a ƙasa an nuna waje create a new account. To wajen nan za ka zo ka taɓa. Bayan ka taɓa create a new account zai nuna ma waje kamar haka, sai ka sa invitation code. Wannan invitation code ɗin da kake gani a jikin screen, gefen screen wannan shine invitation code ɗin da za ka sa wajen domin ya wuce da kai. Sai ka zo ka taɓa wajen next a ƙasan nan, gashi nan. Bayan ka taɓa zai nuna ma fuska kamar haka. Bayan ya kawo ka wannan fuska zai ce ka sa email ɗinka, sai ka sa email, sai ka ƙara taɓa next. Bayan ka yi next kenan zai kawo ka waje da za ka cika sunanka. Za ka sa sunanka a farko, sai ka zo na biyun nan ka zo ka sa sunan babanka, last name naka kenan. Sai ka zo nan ka zaɓi country ka. Bayan ka zaɓa sai ka sa number wayanka wajen ba tare da ka sa zeron farko. Bayan ka ɗan Najeriya ne ka zaɓi Najeriya, sai ka zo ka taɓa wajen sign up ɗin nan. Zai wuce. Bayan ka wuce zai nuna ma an tura ma code a cikin email ɗin da ka sa. To za su tura ma code, sai ka je cikin email ɗinka ka ɗauko wannan code ɗin ka zo ka sa a cikin anan wajen da kake gani kamar haka. Bari mu je mu ɗauko mu sa. Yawwa ga shi nan mun shigo cikin email ɗin, ga code ɗin nan kana gani da jan rubutu, nambobi ne guda 6. Sai ka yi copy shi ka je ka yi paste na can. Bari mu ɗauka. Yawwa ga shi nan yanzu haka mun sa code ɗin, sai ka zo ka taɓa next. Ga shi nan a nan ƙasa zai wuce da kai gaba. Yawwa yanzu haka ka riga da ka gama registration, zai nema permission sai ka taɓa allow. Bayan ka riga ka ba shi permission ya gama searching nashi, zai buɗe ma fuska kamar haka. To ga shi nan a ƙasan nan, ga shi nan inda haka sa wallet, za ka zo ka taɓa wajen. Bayan ka zo wajen wallet, ga shi nan kun ga balance namu shiru ne, ba komai. Kuma ga wajen withdraw kuna gani, ga wajen history gaba ɗaya. Za ka zo ka fara taɓa wajen wannan mining. Ga shi nan a ƙasan nan in ka taɓa zai nuna ma ka fara mining kamar haka waje. Yawwa bayan ka taɓa za ka ga ya koma kore. In ga yanzu haka yana mining. Yana kan mining yanzu haka. Kar ka damu wai baka ga inda yake yin mining ba. Kawai ka bari in ya taru za ka zo ka taɓa nan wajen on stake ɗin nan. Ga shi nan wajen. Wajen nan za ka zo ka taɓa. Za ka ga balance ɗinka sun hauro sama. Bari ku gani yanzu mu gwada taɓa. Yawwa kun gani ina taɓa on stake yanzu, ga shi nan har kun ga wajen balance na ya zama 0.75. Ga shi nan sun mun good. Sun bani wannan completed. Kun gani to haka za ka dinga yi. Wannan naka zai dinga ƙaruwa har ka yi. Ga wajen withdraw in ka zo ka taɓa withdraw kamar haka za ka ga yadda za ka withdraw. Bari mu gwada taɓa ku gani. Yawwa bayan ka taɓa wajen withdraw zai nuna ma a ta wallet address naka na BNB Smart Chain. Za ka je ka kwafo a cikin Trust Wallet ko wani Binance ka zo ka sa, ka yi taɓa next har ya kai ka je ka withdraw. Wannan shine hanya mai sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Mun gode jama'a, mu haɗu da ku a wani bidiyon na gaba.